To idan muka fara da birnin tarayya Abuja, 'yan Najeriya na ci gaba da tofa albarkacin bakin su dangane da buƙatar shugaban ƙasa Tinubu ta neman majalisar dokokin ƙasar nan ta sahale masa ciwo bashin dala biliyan 21 da miliyan 500 da ƙasashen waje da kuma lamunan naira biliyan 758 daga cikin gida. A wasikar da aka karanta a zauren majalisar dattawa a talatar nan, shugaban ƙasa Tinubu ya ce za a yi amfani da bashin ne domin samar da manyan ayyuka da suka jibanci lafiya da ilimi da samar da ruwan sha da kuma biyan basukan da 'yan fansho ke bi. Tuni dai aka mika bukatar ga kwamitin majalisar dattawa da ke lura da harkokin basukan cikin gida da na waje domin tantancewa, kuma ana sa ran kwamitin zai kammala aikinsa cikin makonni 2. To idan za a yi tunawa dai a watan Yunin shekarar 2023, wato wata ɗaya bayan kama aikin shugaba Tinubu ya karbi bashin dala biliyan 500 da manufar inganta shirin mata da aka yi wa take da MPWPS. Haka zalika a ranar 23 ga watan Yuni na shekara ta 2023 dai, shugaban ƙasa Tinubu ya kuma ciyo bashi na dala miliyan 800 da manufar rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da gwamnatin sa ta yi. Kazalika a ranar 23 ga watan Satumba shekarar 2023, watanni 4 kenan bayan kama aikin shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu, gwamnatin ta sake cin bashin dala miliyan 700 da manufar tafiyar da shirin inganta rayuwar 'ya'ya mata da matasa a harkokin ilimi. Bayan wata ɗaya da bashin watan Satumba a shekarar 2023, gwamnatin ta ƙara ciyo bashin dala miliyan 750 a ranar 23 ga watan Disamba domin haɓaka shirin samar da makamashi marar gurɓata muhalli. Bashi na farko da gwamnatin shugaban ƙasa Bola Tinubu ta ciyo a shekarar 2024 shine na dala biliyan 1.5 wanda gwamnatin ta ce ta ciyo da manufar tallafawa shirin gwamnati na yin kwaskwarima da daidaita tsare-tsaren tattalin arzikin ƙasar nan da sauye-sauye. Haka zalika a ranar 24 ga watan Yunin dai an kuma ranto dala miliyan 750 da manufar inganta tsarin tattalin arziki, musamman ta fuskar tallafawa 'yan ƙasa matalauta da waɗanda suke fuskantar barazanar talaucewa. Haka kuma a ranar 26 ga watan Satumba shekarar 2024 ne Bankin Duniya amince da baiwa Najeriya jerin basuka guda 3 daban-daban da suka kai tsabar kuɗi har dala biliyan 1,000 da miliyan 570. Da zarar dai kwamitin majalisar dattawan Najeriya ya kammala aikin sa nan da makonni 2 wajen tantance bashin, kuma majalisar ta sahalewa shugaban kasa ya ciyo wannan bashi na dala biliyan 21 da miliyan 500 da lamunan naira biliyan 758 daga cikin gida, to yawan kuɗin da ake bin Najeriya zai zama ya tasamma tiriliyan 200. Sai dai kuma a gefe guda gwamnatin ta ce bashin da take shirin karɓa ba wai a lokaci guda ne za a karɓe shi ba.